kai ina ga maka kai a wannan fa sai ba yana tafiya ba kai yarinyar nan za ta yi fa ta tura mu hoton ta kalle ta fa gaskiya sai ne hoton yayi ba kai bari jira ita baya wa sai ne ya kamata a duba lamarin ya me ke faruwa ne ya wannan kame ne wallahi ta babe ne yana ji da ita ga baki daya tana tsara mu ilalla wacce da ita mutumi na ya labari ne ka sani ai ba kai ka sani dole ka san wannan har in yazo ya shiga tsakiyar mutane kai ka san akwai ga ya mai dai ba mu sha kai to ka sani akwai yaron zamani mamansa ba gane ta ba wata bayan an gomin nan oh ka gane ta ita na gane ta nan matar yawo ka ce kadda yadda nan ma ita biyo arab ya ta biyo na ga kusan ba ita akwai ita kuma sai na ga yarinyar nan ta fita mu yarinyar nan ka gane kawai step forward kamar abin da yake faruwa to ba ka ganta a can ka ganta a can ka ganta a can matan nan yadda ka san ta ci kafan kai matar yawo ni har tsoro take ban ma ta ganta a gidan abin ma da yake shiga tsakanin ka ga yawo babu kuma ina da mata kafa ne saboda daya yaran man abokin mu wallahi tukur kanin shi tukur kana sa Allah matan nan munafu kai shi ma yaran zamanin yanzu ya koyi munafurci kai na rantsi mun san munafikin yaro ne na rantsi aka yi zama munafiki na rantsi kaga gafarar Allah tap ko a kwallo ma ai ana yi ka gafara da Allah ka fannin fada ya mana so mu kuma akwai abin da zamu koye ne kaga gafara da Allah ba wani munafikar mata akwai abin da ya kai shi ma yaran zamanin munafiki ne ai ka gafara me ne a ciki ko wani abin da za ku ga mana ne wanda mu sani ba gafara da mama na da maman yaran zamani kawaye ne maman mu ita ta koya mata yawon nan da munafinci maman namu ne ita munafinci ta ku da ita ce wannan ka ce abin da abokina ai kai ka san komai dama ni an jima ana gawo kana zagi me yake a daya mana a dama ni an jima ana gawo wallahi ban yadda bane an jima ana gawo abokina munafiki an jima ana gawo an jima